Amfanin tsamiya a rayuwarmu: yaƙi don hana kamuwa da cutar kansa, sauƙaƙa ciwon zazzaɓi ko masassara, kariya domin kamuwa da mura, tana taimakawa wajen narkar da abinci, tana sauƙaƙa cushewar ciki, tana taimakawa wajen rage kitse wato cholesterol, tana taimakawa wajen inganta lafiyar zuciya, tana taimakawa wajen tace jini, tana maganin basir, tana ƙara sinadarin vitamin C. Ba nan kaɗai amfanin tsamiya ya tsaya ba, ana shafawa domin maruru, ana sha domin maganin gudawa ko amai ko kuturta. Ciwon ido ana amfani da tsamiya, domin guba ma za ku iya shan tsamiya, wanda ya sha guba ya sha tsamiya. Tsamiya tana da matuƙar amfani, tana amfani ga cututtuka da suka shafi fata. Tana amfani ƙwarai wajen saukar da zaƙi wato sigan da ke cikin mutum. Mu kasance da tsamiya a gidajenmu domin tsamiya waraka ce ga lafiyarmu.